ورحمة الله تعالى وبركاته. هو سونا غريب سونا حبي حبيوا حبي ثاني ايوه حبي ثاني ماتم مرجين على ثاني ايه اها تنده كوكي كون تبا ganin ruwa nan bakin uwa gidanku kwarai kau man taba hada ku mai suka shiga kun rike shekarun kwarai kau kuma shekara nawa shekara wajen 30 30 da wani abu ko 30 ba ko babi ce babi yanzu ko eh to kuma ran gaskiya zo ba a samu dai ta bannan laika ba ko dabba ko mutum ba bannata ba sai dai da azu san bata min mu abu sai dai san zibi da san bata to kuma ruwan suna dan yin sati suna nan koko suna dan wuciya su wuce mu da shekara na sai da suka sati ma suka wuce sai suka sati barka to ubangiji Allah sa su wuce lafiya yanda suka zo lafiya amin kuma ka wanda kika hodi yanda ba samu wannan rayuka ba amin Allah tsare mu da dabbobin mu da gidajen mu amin to assalamu alaikum warahmatullah amin assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh yawa yanzu muna bakin tabki na cemetery wanda ya san cemetery kun ga ita ma yanda ta dauki ruwa ta dam kuma wannan ruwa duka sun hade da ruwan madarin ba sun kurda sun bata tabki na kafin dan dadi suka ga mai can koran majibo suka shiga ruwan madarin ba kuma yanda ruwa suka zo nan muna kuwa gidan mulkin Alhaji Yahaya dan kannai eh shi ne nan da ruwa suka zo gaba daya muna bar addu'a ubangiji Allah sa inda suka zo lafiya su wuce mu lafiya muna kuwa gidan mulkin Alhaji Yahaya dan kannai da mulkin Alhaji Sani dan yaya dake nan madarin ba uban su maliki kun ga inda ruwa suka kankama baki daya muna tafkin cemetery nan madarin fa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh yawa nan kuma muna bakin kasuwa tsohuwar kasuwa ta madarin fa wanda ya san bakin kasuwa ga wannan duci na mayanka wanda aka yi tunda dadewa wanda mahota ke azana ma kun ga inda ya shahi yana ne waga hanya ita ce ke hitowa daga bakin kafin marusa tanhi kafin dan dadi kun ga inda ruwa suke taho wanda za ta kafi sai yara tsuruwa nan muna ban damji sai ta ko kuma sakatar turuwa mai zan dila ke cikin ta sakatar turuwa ta madarin fa ko kuma karshe na uku na a gane kun ga inda ruwa suka kawo a garin madarin fa nan da bai duka ne na bakin kasuwa to alhamdulillah cikin zuwa Allah dai cikin yarda Allah ruwan sun zo lafiya muna wata Allah sa su wuce lafiya da kadan kadan ga hawa madarin fa ta dauki ruwa bakin gulgulu wanda za ya tahaya gona sai ya ratsi ruwa kuma inda an shanu ke tahaya daban-daban suka ratsi ruwa su tai gona kai to muna bar addu'a umi Allah ya sa mu suka zo lafiya su ce mu lafiya le gurin da ji ba jula tun da kaji a tarihi an ce ruwa san kai inne tuduna wanda masallacin nan shikenan ruwa san kai ruwa san kai da shekara 60 Raban mu da garin wannan ruwa kenan shekara. Raban mu da ga shekara 60 har da wasu shekaru. Duk wanda yace maka ya gani in ba kawan mu fadar na sama gare mu karya yake. Gaskiya. Ko wanda yace nan ne ruwa suna ko. Wanda ruwa da suka zo, wanda ruwa da suka zo ai dai babu bannan laika ko. Ba banna ba. Sai dai shi gude gidaje. Alhamdulillah. Duk ma kai ga gaskiya lafiya dau. Duk ina ko? Lafiya dau ko da nazo tsakani. Kuma duk magabata da sun san da zo wannan ruwa. Har yanzu ya biyo nan da shi da yaro. Suna can kware kware. Shi da dan dadi ko? Eh kware kware. Sun wuce to haka ne. To Alhaji barka da hitowa. Kai ma a matsayinka na dashi yiwu wangan ruwa ka taba ganin su kama haka? To gaskiya an taba yi wata shekara mun gani haka nan amma ba abin ga na can waɗanda aka yi sun yi waɗanga nan akwai ƙofar gidan baya jula sa'an nan wani dogon ice yana nan ruwa hannun suke kawo madaci ne na madaci ko? madaci to Allah ya sauka can nan da sabon gari da ko ina dai ruwan dai ai na ga duka sun gangaro da sauki amma dai katangalla ka gaskiya zuba suke da gidaje ko suna ta zuba Allah dai ya kawo sauki amma mu duk kuma hukuma ta giwa gaba dai tana ganin abin suna zuwa duka ko ina sun je to Allah ya kawo sauki amin amin Allah kiyaye gaba assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh ga wani malami daga cikin yan madarin fa wanda bai taba ganin wannan al'amari ba za ku jira bakin shi malam wani suna gare ka suna na sarkin madarin salisu yawa Salisu Saladu Saladu mai nama ba yawa sarkin hawa ko sarkin hawa wanga ruwa na garin madarin da suka zo ka taba ganin wannan al'amari a matsayin ka na dattije da yanzu to gaskiya ni dai ga matsayin mu dai ba su ida kawa ne suna zuwa nan ko gidan mu amma ba su wuciya to yau ga su ha cikin gida a cikin gida eh kuma na gani gashi daga cikin gudunmu da ka bada a matsayin ka kama bude katanga kace jama'a su dorebi suna ratsa eh lalle wannan saboda mu tun uwayen mu in ruwan sun zo ta nan gidan mu ake bi kuma mu yanzu mun girma ba mu hana mutane su shiga ta gidan mu hanya bi ga gidana a bi a wuce ba a wuce ba ta komai da zauri gaskiya ya an gama in ruwa suka wuce kuma ba mai karbiwa amma dan ɗaya rana ko kwana kai ko wata za a yi ta alhamdulillah to kuma wannan ruwa dai ba a samu dai fa
wannan ko da shara shiko ne abu haka ko da ba ko sai dai gini dai da zubi gini dai zubi nan dai babu wani salwantar rai ko guda ko guda ko eh babu to ubangiji Allah ya kawo sauki Allah ya kiyaye gaba wannan jama'a garin madarin fani da kewaye da yan mata da matan aure suka zo suke ta ganin albon alashabi wanda ba su taba gani ba ko ji kamar yanda Salisu sarkin fawa ya hodi yace dai ba a taba samun ruwa kamar haka ba ramansu dai da su tun suna ma yar kanana to ubangiji Allah ya maimaita mana wannan mana bakin kahi wanda ya san gidan Margen ya hajja buga shamuwa nan ne miki daidai ko gidanta kenan shine danta ne wannan shine Salado sarkin fawa ya bada wannan rahoto ko kuma aka ya bada wannan amsa ta ruwa kun ga yanda ruwa suka zo suka gami gab tsakanin mu da kai sai an sa jirgi ko kuma alaka ruwa haka gaba to Allah sa suka zo lafiya su ci lafiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu muna sa ga mu suna da to ni dai suna na Ali Salisu Sa'ad muna kahe ni madarun amma ko da yake ba nan na aiki ba na aiki arewa faraska karanta amma jiran tushe talla ban taba jin inda ruwa ya kawo hannan ba yau ga abu diba diba ha gani na gani yanzu gida zani can kai mu ne can kai za a shiga yi eh ba ya zuwa shikenan daga nan jefe da ni kenan daga nan zumunci ya kare sai dai waya ni da ba ni ha gani ne ba jiri ya kasa wanda ban zuwa gida eh Allah dai ka san ɗin ga abu eh Alhaji tunda kuke dai ku a matsayin gona da tawa dai yanzu cikin madarin fa ba ku taba ganin ruwa ba kamar haka ba a ni ban taba gani kuma na tambaye mai yamma ga sunan sun ce su ma ba su taba gani ba su taba gani ba kuma dalilin da ya ka ga abu ni na yi tau na yi nazari wannan cikuwa da gora kai gora da mararun suka ciki kenan ba ruwan ba su da mazamini kasa sai da duk kom da jawurin ya ciki da sun taho kaga gari suka nan mutane su dauke matakai tun da ruwan sai mutane su dauke matakai Allah diba diba han ana hiddo kai mun gani inda kita hiddo kai ga sanan daban-daban can waje inda suka hito ana ta tashi to dai cikin game da zuwan ruwan ga Alhaji ba rasa rai ko dai ba Alhaji a to yanzu dai fulloma ba mu da cikakken bayani eh wanda dai ko yaro amma ni yanzu daga inda na tahowa zuwa nan kanin katanga da daki wanda suna zuba gaba na sun kai hudu ko biyar gaba na amma ba a ce ba an iya ende ga haka na mutum sai dai kaya haka to madalla to mun gode miki assalamu alaikum yawa nan muna bakin kasuwa madarin fa wanda ya san bakin kasuwa madarin fa wanga masallaci ne na dan kasuwa ko kuma bakin kasuwa madarin fa kun ga inda ruwa tun da muke kamar inda Alhaji Salisu Sa'ad ya hudi ba mu taba ganin irin wannan ba muna bar addu'a ubangiji Allah ya sa inda suka zo lafiya su wuce mu lafiya nan muna koyi girin margen Alhaji Mudi kun ga yanda ruwa suka zo har sun bi wannan lungu na tsakanin gidan su Malam Husaini da gidan margen Awaisu hakan ne Allah ya maimaita mana Allah ya sa su wuce mu lafiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu dan gurguru barkamu da barkamu barkamu da wannan lokaci sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ruwa da muna uwa albarka muna bakin garin madarin fa nan muna koho gidan marge isani auta inda yanda ruwa suka zo wallaka na madarin fa suka shiga gaba daya inda madarin ta dauki ruwa kuma da samu ruwan sama da aka yi bana da dama inda yanda Allah ya ce su da dama a cikin jama'a gari maza da mata sun taho suna kallon ruwa cikin yarda Allah dai sai dai gidaje da suka dan hwadi amma babu rasa rayuka baki da ubangiji Allah ka taimake mu ka mu dauki sa wanga ruwa ne suka so lafiya ubangiji Allah sa su ci lafiya kun ga inda shigo suke ta ba ana kwasa kaya daban-daban muna bar addu'a ubangiji Allah sa wanga ruwa ne suka so lafiya su ci lafiya wannan ruwa su ne ruwan madarin fa da aka samu bana an samu ruwa da dama muna bakin kasuwa madarin fa ko gidan marge isani auta zuwa ko gidan mai sulemar kun ga inda ruwa suka gani gaba daya babu hanya kwata kwata yawa assalamu alaikum warahmatullahi nan kuma muna bakin bayan gonan margeni Alai Sharo tsakanin gonan margeni Silanamiya abinda ya tasan ma ekol karci ta kai dan dadi kun ga yanda su ma ruwa suka game yau tsakanin mu da kafi karcen kafin dan dadi kafi na daya karce na daya da karce na biyu kun ga yanda ruwa suka yi gangama ya gaba daya sun hayi gashi nan jama'a suna bi duka wanda zai tahowa sai ya ratsa cikin ruwa to muna bar addu'a Allah ya sa su ci lafiya wannan ruwa su ne ruwa wanda suka zo baki ta da ruwan garin madarin fa kun ga yanda ake ratsa su tsakanin mu da kafin dan dadi zuwa kafin Marusa wanda ya san madarin fa ya san wannan karcinan an ci tsama da shekara 60 ba ga taba ganin ruwa kamar haka ba Allah ya sa su zo lafiya su ci mu lafiya dan gona ne masu taya gona daban-daban insha Allah.
Thank you.